Assalamu alaikum, barka da warhaka. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An wani lafiya ya aiki ya jama'a ya kasuwa. Alhamdulillah mun gode ma Allah. To, za mu iya sanin da wa muke tare yanzu? Kana magana da Usman Bababugu Usman wanda aka fi sani da Junior Uba AYD Rumfa Shago. Na'am, haka ake so. Da Allah wani dan guntun magana ne zami da kai maganan dai to tunda dai mutane ta ce ku ce akan shi ba za mu ce mai karamin magana ba. Wasu sun fito suna magana akai ko in ce mutane suna magana akai cewa kun gama wahala da mai girma wani rabin malam kashiya, kun zaɓe shi kun yi wahala akan shi, an buga an tashi da ku, amma wai ya ci ya gudu ya kyale ku, alƙawakan da ya muku har yanzu ba wanda ya cika mu a cikin ku. A baki ɗaya ka san waka a bakin mai shi tafi daɗi, sai sa na garzayo tunda na ga gaskiya a cikin waɗanda suka yi wahala da malam, gaskiya an dai ba a saka na farko ba za ka zo na biyu, sai sa na ce ya kamata in zo in ji ta bakin hakan ne koko ba hakan ba ne. Alhamdulillah game da wannan zance na mai girma dan majalisa na mutunci ga local government malam kashiya, har ga Allah farko dai don wahala an wahala, amma komai yayi farko yana da ƙarshe. Shi kuma lamari na rayuwa a yau idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Kana fahimtar magana na ku game da jama'a masu cece kuce akan al'amarin Umar Bago, cewa wai akan al'amarin malam kashiya, cewa wai ya ci ko ya wulakanta mutane ko kuma ya goje mutane. A'a, komai al'amarin rayuwa akan so a mutum uzuri. Wannan position kuma da Allah ya ba malam kashiya a yau, farko sai dan ce mu taya shi da addu'a, don wuri ne da ya shiga ya kasance mishi sabon abu gare shi wanda ba wai ya taɓa yi ba ne. Kana fahimtar magana na ko kuma suna fahimtar magana ku? Ba wai ya taɓa yin wannan position din ba ne. To kana naka tsarin, Allah na nashi wanda kuma na Allah shi ne daidai. To har ga Allah zan so da in ba al'umma haƙuri cewa iya ƙara hankuri idan aka yi hankuri wata rana akwai jin daɗi gaba. Wani irin fata kike wa dan majalisa malam kashiya akan wannan kujeran da yake ciki na rububin jama'a? Allah ya taya shi riko, wani fatan alheri zaki mai? Fatan alheri dai Allah ba shi sa'an kyautatawa, Allah kuma ya ba shi ikon da zai kyautata mu mata, ba ma mata ba ma yara maza matasa da suka zaɓe shi, da manya tsofaffi da yara duk sun sa hannu sun zaɓe shi. Ya kamata Allah ubangiji ya sa ya ba shi ikon ya taimaka musu, ba ya samu wa yanzu su kuma ya koma su ne yan zagaye layi a gurin shi ba, wanda ba su komai akan shi bai dinga taimaka musu ba rayuwa ba ne wannan. Haka ne. To mun gode Hajiya Ladiyo, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara mana san malam kashe, ƙara mana san Annabi Muhammadu. Mutane yanzu suna da wani abu guda ɗaya, kamar an ma ɗan uwanka ba a maka ba, sai ka ji mutum irin ya ƙara ɗaukan tsanan ɗan siyasa ya sa a cikin zuciyarsa, ko ba gaskiya? Sai ka ji yana cewa wane bi aiki kamar tsohon shi dan majalisar da ya wuce Muhammad Umar Bago. Shi ma akwai wanda suka dinga cece da shi, kaga shi ma ya mana kokari gaskiya ba laifi, ko ba kaga kamar mahaifina cikakken dan PDP ne, kuma malam da kake gani ni alhamdulillah tsakani da Allah, dan ko sati biyu bai yanzu ba, malam ya bani 100,000 saboda ni student ne, na ji na kai makaranta, ka gane ko? Kaga ko wanda ya ma wannan ai ba za ka taba cewa bai ma ba a rayuwa, ko ba gaskiya ba, ko a haka ne alhamdulillah ya mun. Kuma akwai ma wani dan opportunity dai da dai za a rasa ba dai gaskiya, yana ba baban mu dai, kuma alhamdulillah gaskiya haka ake. Rabo ne kan bai zo kan shi ba, in Allah ya rabo ya zo zai samu. Ni a yanzu za ta biye ni, to ni ina gani malam masha Allah da sai malam ya koma mana biyu da izinin layi ta'ala. Yanzu dai abin da kake so ka faɗa mana, kana nufin da cewa in dai malam ya ƙara fitowa kana tare da shi 100%? Wallahi tallahi suma billahi la ilaha, malam ya kwaso su dubu shi zan zaɓa, saboda ni ko tsaga jiri na zai lema zagani tunda nike zaɓe ban taɓa zaɓen APC ba rayuwata ba.
amma kana sa ran malam daga memba kana ganin sa ran zai tafi gwamna? insha Allah in malam yayi so 8 a asoprep da yadda annabi muna sa ran gwamna za mu tura shi insha Allah. Allah kuma zai iya mai, Allah zai taimake shi, Allah zai bashi kuma kuna tare da shi insha Allah. Malam ji abinda ya dace ma jama'a cancanta. Abinda nake so in gane kana nufin ka ce wai in aka haƙura mahaƙulci mawadaci, in an haƙura za a ji daɗin honorable Malam Kashiya. To amma tambayar nake so ma na gaba, yanzu san malam a zuciyanka ya rage ne ko ya ƙaru ko in ƙara fitowa nan gaba ba za ka bi shi ba ka mai iya wanda za ka mai kenan? Gaskiya ni a soyayyen malam ina tunanin ma kaman yanzu na fara. Ina tunanin yanzu na fara da soyayyen malam ko me ya fito takara muna goyon bayan shi 100% saboda daidai gurgudu mun san kowaye mutum ne da yake mai kamanta gaskiya, mai san darajar mutum. Dama a rayuwa duk wanda ya san darajar ka ai shine mutumin da zaka zauna tare da shi, ba wanda bai san farko Malam Kashiya da ka lura ma da jikina idan da na sa party na NNPP kayan marmari suka yi election da shi saboda muna san Malam Kashiya kusan Allah ke bada mulki haka yake ce muka bashi kusan Allah ke bayarwa haka yake. amma ga party na amma ka muka tsaya maka daka muka tsaya ma malam Allah ya ba mu yauwa Al-Hussein Usman Bababu. To na san dai kana ɗaya daga cikin masoyan Malam Kashiya. To an ce kun zaɓi malam ya ci ya gudu ya bar ku, haka ne ko ba haka ba ne? gaskiya wani wannan magana ne irin na mutane. Na'am. Kafin shi komai da ke gani nufin Allah ne. Sosai. Sannan kuma ni ina mai ƙara ba ma 'yan cancaga hakuri, sha ƙara hakuri. Malam yana ji akwai abubuwan da ke so kammala ne, da ya kammala zai wayo gare mu, ba ya manta da mu bane, ba kuma ya ci ya manta da jama'a bane, ba zai iya manta da jama'a ba saboda mun yaba da hankalin shi, mun yaba da tarbiyyar shi. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutanen kirki da muke muna tunanin shi da muka zaɓe shi zai zo ya yi abin da saboda halin shi da muka sani da kishin mutane da yake da shi a da. Haka ne. Tunanin zai zo ya daura ma akan abin da yake ya fi da kuma sai muka ko ganin shi ma ba a yi ba ma jin mutu shi wanda wani labari shi. Amma kuna ganin da hakan ba wai mantawa da ku yayi ba, jinkirtawa ne din ya ɗauko abin da kyau? Jinkiri an fi kwana 100 zai kuma siyasa in dai za a ta jinkiri ana maganar jinkiri yau da kullum har sai lokaci ya wuce. Maganan ka na kan hanya. Na'am. Dan a gaskiya malam na da masoya har gobe kuma suna tare da shi. Na'am. A matsayin mu yan beganu daga beganu muke. Na'am. Yana da masoya yana wanda har gobe kuma suna yin shi, amma kuma har gobe addu'a suke. Allah ya bashi ikon tunawa da yan uwanmu, Allah ya bashi ikon yin abin alheri. Na'am. Duk da ya ce bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mun ganka wanda suka zo yan beganan ma sun ganka gurin taro, ana cewa baya nan sun ganka, amma Allah bai ba su ikon zuwa kusanta da kai su ma magana ba, in ba haka ba masoyanka na wurin tare da kai.